sannan ba kai na biyo kana gona na baka sallahu akan wannan yarinyar ba. Wallahi zan maka abin da zaka yi mamaki. Gida nawa ne kuma ba wani mahalukin da ya zamanto cewa zai siya min da wannan gida. Wai shan yake zama gindin kurna ne magariya ce. Kayan a gindin tsamiya yake ma Allah ya ce man a gindin. Ka san ni? Mun gane ka ba. Da lokacin da na zo na ce ka taimaka min ka taimaka min. Ke ba abin da za mu iya masa a gaban ki shiga gida. Wace kutumar uban sa gaida mu. Awarwaro tozalin 'yan mata, azurfa tozalin adansa, walwala da walƙiyar zuwan hadari, sautin ƙarar jirgin kenan, saukar da su lafiya, sharafi 24 TV. Kai kana ganin zan iya salwantar da raina akan mace? Wannan yaron zuwa da yi wai mahaifinsa ba ta da lafiya 150 yake nema a kuɗina. Wallahi da duniya babu wanda na so sama da ba. Wai kai wani irin maye? Ni maye ne amma na san ki fa. Waye mare ki? Ni ne oga. Mare ta. Sonari, ɗinke ma hannunsa. Sikelin awon waɗansu samari an ce masa har guda biyu ana jiran amsoshinsu. So Likitan ya ce dai a taimaka sosai saboda a ceto rayuwar. Ni na gaya miki karki damu. Idan daga miliyan 1 abin da ya kama zuwa miliyan 10 in dai kuɗi zai amfani ni zan biya. Ina likitan yake? ta nuna fifiko kan ɗaya. Kunno musu maza da mata. Ku nemi shirin So da Buri. Shiryawa Ibrahim ɗan gaske. Ɗaukar nauyin shirin Nura Shanawa. Ba da umarni Hamzina Ahmad. Sabon shiri So da Buri.